garin kari. Mun ci gari an samu abokan juna su ne taken mu. A ko'ina an samu rako muke alaba mu raba mu. Mun ci gari an samu abokan juna su ne taken mu. A ko'ina an samu rako muke alaba mu raba mu. Masauka ji labari kungiyan mu ba ma yin kare. Ba muna da haɗin kaiwa ba ga ilimi tare. So ka yi joni mu in kaki suna ka am sorry. So wake up listen my guy, let me give this a story. Don't mama wawa, big boys don't like it sour. Chama Abdulaziz, Baba President kai komi. Abbas kai ne namu, Vice President sai kai. To Mustafa Musti, Abdulrazak Mutane Gote. Banana wala, Nasiba Kuri Kotar Bandi. Faruku Totally, my guy, what's going on? Mun ci gari an samu, abokan juna su ne taken mu. A ko'ina an samu, rako muke alaba mu raba mu. Mun ci gari an samu, abokan juna su ne taken mu. A ko'ina an samu, rako muke alaba mu raba mu. Isha, Sifika, let me see your phone. Abdurrahman, Zakaria, Small Sanusi Magai. Kungiyan abokan juna, hai muke shanawa mu. Kana da kuɗi, ƙungiyar mu akwai sharadi. Kuma muna da kuɗi, taron mu ran Lahadi. Nishan ni na faɗi, ai mun tara kuɗi. Ni gadi ni gama, kayar mama yi wura. Mama zuwa mu jira, an ga mu ai hijira. In mu yi kira, ai duwa mama kara.